Wata sanarwa da aka fitar yanzu daga kwamitin membobin CNSP ceton ƙasa a cikin daren ranar Laraba. Sanarwar wacce ta fito daga bakin Kanal Manjo Ahmadu Abdulrahman, wanda suka sanar da duniya cewa a daren ranar Laraba ƙasar Nijar ta sanar da dakatar da duk wata alaƙa da yarjejeniyar soja tsakaninta da ƙasar Faransa, wanda yanzu ya zama dole sojojin ƙasar Faransa su tattara inasu su bar ƙasar Nijar, kamar yadda aka sanar a cikin wani guntun bidiyo wanda suka wallafa a shafinsu. Wannan sanarwar masana sun ce ta zamar wa sojojin Faransa wajibi da su tattara inasu su bar jamhuriyar Nijar. Wannan sanarwa wadda tuni masana suka fara fashin baki a kanta, domin dai sojojin Faransa an yi zargin cewa suna yunkurin kai wa jamhuriyar Nijar hari idan 'yan ƙasa suka fusata suka taɓa jakadan Faransa, wanda ya ce shi sam ba zai fice daga ƙasar Nijar ba, bayan umarnin da shugaban ƙasar Janar Abdulrahman Chani ya bashi na cewar ya bashi awanni 48 da ya tattara inashi ya fita daga ƙasar, a yayin da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce wannan jakada nasu da ke ƙasar Nijar ba zai fice daga ƙasar ba. Tuni masana suka ce shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya yi maganan nan ne domin 'yan ƙasa su fusata su je ofishin jakadancin ƙasar Faransa da ke Nijar su yi wani abu wanda ba daidai ba, sai ƙasar Faransa ta yi amfani da sojojinta wajen kawo wa 'yan ƙasa da ƙasar hari. To yanzu a daren ranar Laraba ƙasar Nijar ta sanar da dakatar da duk wata alaƙar ta da yarjejeniyar soja da ke tsakanin ƙasar da ƙasar Faransa, wanda yanzu ya zama wajibi sojojin su tattara inasu su koma ƙasar su ta Faransa su bar jamhuriyar Nijar. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna ganin ko su ma sojojin za su yi irin ta jakadan ƙasar Faransa, su ce ba inda za su je su ci gaba da zama a jamhuriyar Nijar, ko kuma kuna ganin za su iya barin ƙasar